Maganar motsa baki da nama mai dandano da gamsarwa. Hamionaya tsinki daga rahamar suya da Abdullahi kalaman shu. Ka gitta ka ji kamshin dadi, ka tsaya ka ji kamshi a yanka maka miyan kana gudawa sai a naman rahamar suya da Abdullahi kalaman shu suya. Rahamar suya suna daga sassan kaji na gida da na turawa. Sun ga ras ga kuma lafiyayyen tsire mai tsafta. Ga yaji da kayan albasa da tumatir. Hamionaya tsinki akwai kuma ganyen kaji da naman miya mai kyau na rago da na shanu ga kuma wani abun sai dai ai kur daga rahamar suya da Abdullahi kalaman shu. Amarya na dariya, uwar gida na murmushi, yara na oyoyo, sun ga babu da namar mai zafi daga rahamar suya da Abdullahi kalaman shu. Daga rahamar suya da Abdullahi kalaman shu. Suya suna aikin naman taro ko bukukuwa idan ana bukata cikin sauki da gamsarwa. Da rahamar suya da Abdullahi kalaman shu suna na arawan dambarhin hanyar zuwa Mali daga tsallaken arewa ko kai tsaye. Kira 0813276 1511 ko 0806532 5862. Rahamar suya da Abdullahi kalaman shu. Sabon gashi ne ga mando.